Sound. Ki ci gaba. Action. Kai kana ciki. kana ciki. Ina cikin ka. Ka buga. An musa. Kana ciki wallahi. Ba su kuma bana ciki. Yanka. Bayanka. Ka daina yanka da kuma an buge ɗaya. Ka ta. Ina ciki. Wallahi kana ciki. Shada kana ciki. Jikin bangon jikin wancan abin ne. Yanzu ma ne. Kana ciki. In can gashi can kana hango shi ma. Haka ba. Yanzu baya ciki amma za ta wuce. Eh. Kasa da shi. An yi ƙasa da shi. Yawa. Rolling. Action. Kin ga wannan waya? Shekaran jiya siyo mata ita sabuwa dal a kwalinta. Yanzu dai ya siyo miki wannan waya shine kenan? Ai ina so ya burge ki kamata ya siyo